Da gaya ma wannan matan ba tsarahi bace ba. Kai. Ba sa'i bace ba fa. Zuwa ya fai ɗebo a kan shi. Matan nan fa karuwa ce. Amma ya je kwaso ta wai zai aura. Za ta bi da ni. Ba yadda na gaya maka ba. Ba ya ɗaukan shawara ta kuma ni yawanci shawara mai kyau nake bada. Ya fi ɗaukan shawara su ɗan kure mu. Ai yanzu. Je dai. Wai aboki na ya labarin abin nan kwa. Kai abin nan fa an fara harka fa. Allah. Harka ta fara bajajata fa. Mutane cin kuɗi suke yi baya. Jiya nan a gabana. Man ɗi uba masare 50,000. Karambe. Idan ba 50,000 yake ba cuta ba cutarwa kuma naira 20 kacal yasa. Ka ce mafarkin sayan mota ta yazo. Oh no. Ai yazo. Alo. Ina raba ka da kaya. In ka raba ni da kaya iska zan dauka. Ga mai dai. Ga mai dai. Ta nake idan na ciro ta nan babur mai kafa uku zan siya ma ka rinka loading baduma buci lamba dan zabuwa. Ka zo ka. Ka gani na kaya shawara ma amma man ɗi ka ga. Yanzu ya za'i. Kai ina da shawara yanzu dai ba harka amma. Allah. Ya yi kyau. Sai ka sai mota. Abokai na ya da kudin loto. Sai ka yi gida. Da kudin loto. Sai ka yi kudi. Allah biye bakin ku abokai na. Abado ku dai bari mai koran kai. An da abokina ka zo gidan wallahi na zo ya gage lafiya kalau ka da kaman ka ga zuciya ta yanzu nake son zuwa wajen ka Allah abokina ga ni na zo na same kai akai magana nan da muka yi da kai ta abin nan kenan ta yawa maganan nan ba ta abin nan ba gane to yanzu ya kake gani zai wai abokina me ka saka wannan a carbi ne wuridi nake wuridi nake ai yanzu ka koma ai ka san matsalar kasar nan yanzu in ba wuridi akwai matsala akwai matsala wai hanya da 5 da 10 za mu ci lamarin nan to yanzu ya kake gani za a wannan kudin baka da wani abu mai dan kwari haka wanda za mu ƙara sayarwa kawai akwai akuyar tani mataka warai sayarwa za na ganta ba za ta fi gidan suna to ka bata nan za a sayar ka gane ita tani in dai na tambaye ta akuyar nan ba za ta ban ba ka san me za yi idan na dauko sai mu kaiwa na firiti dillali ka san shine dillali duk wani dillali bayan ya yake bi ko wani irin kasi yake to yawa idan muka kai mai tana dawowa idan ta dawo zuwa zan tana cewa ina akuyar da sai in kurma ihu idan na kurma ihu na ƙara kurma ihu sai ce barawo ya tafi da ita a nemi makota sai kaga mutane suna furfutowa an zo ya ce barawo ne ya sace haka za a yi mata amma bari ina ta wannan din za a sayar amma mun tayi kan mu butana sai ina zambi mu zagaya ta haka kaga akwai Masa'udu munafiki ne iya nan a zaune nan fa ka na wuce na ta wajen ka ina kallo iya nuna nasira su dan tala haka za a yi aboki zagan za a yi to madalla